Sannunku. Yawa sannu. Sannu malam. Yawa sannu. Sannu. Yawa yawa. Wai da me ake sayarwa a wannan wajen? Kai ba ga abin da ake sayarwa bane? Wannan waya ce? A'a. Wannan alalai. Alale. Ko baka taɓa ganin irin alalan ba? Ai mun kauye ba alale ta gangani kai ake yi. Alale daga ta gangani. Wannan alalan bature ce. Alalan bature? Eh. Wannan ba agogo ne? Audio Jungle. Wannan doya ce, farar doya ce. Malam ya kake ga mun bakan magana? In na ga yamma faraci za ka yi. Ai magana ta gaskiya. Ai magana ta gaskiya da amana. Ai magana ta gaskiya. A bani wannan. Ga wani nan mai dan yatsa a bayan nan. Gashi nan. Nemo kayan kama. Au. Ita ma baka haka yammu? Kaka da mu. Ina ake kunna ta? Kunna ta? Shin a'a ba karyawa ake yi ba ma. To ya ake yi? A nan za a kunna ta. A nan ne wajen kunna? Eh. Da kasan mu garin mu inda a share ke balla ake. Ina ce ita ma balla ake yi. Wajen Allah a wace mota ka zo garin nan. Saman jaki aka yi. Gaskiya ga yi kokari. Saman jaki. Na? Wannan 30,000 kenan. Ha ba hauka ake yi? Hauka ake kudin gona 40 kenan a ƙauyen mu. Me ka sai gona 40? To nan ba kauye bane. Amma dai mutane ke rayuwa a ciki. Mutane ke rayuwa nan birni ne. Ko birni ne mutane ke rayuwa a ciki. Amma Yanzu dai wannan 300. kai ka taɓa ganin an sayar da waya 300? Malam kawai faɗan kira ake yi a ji lahiya lau. To ai wannan ba dankali bane. To 350. 300. A ta kudin ka. Ban gane ba. Siyayya na bai. Je ka waje. To sata zan ma? Zan kira a ta kudin Na ka. ga la kalle ni nan kalle ni cikin wani abu. Laluwaye burede. Malam menene na ciki? Security. Ko za a tafi mun da shi. Laluwaye laluwaye burede. Laluwaye burede. Malam. A za ka ɗaukan mun kuɗi. Dama na sallah nake yi a yan binni wasu waye. To na ran dai Allah hina yi na sallah. Alƙur'an hina yi na sallah.